Nura Hassan ya samu kawa. Nura Hassan ya samu kawa wallahi. Guro family mu dare. Inna lillahi. Inna lillahi. Nura kai hankali. Wallahi. Sarwa Ilis wallahi subhanallahi. Wallahi. To wallahi na wani ɗan telan nan da ya tona mana asiri wallahi subhanallahi subhanallahi cha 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 wallahi ina ganin wa to ya ƙara ɗaukar ta Nura Hassan kai ne ka tabbatar da ka kai shi ƙasa wai Nura Hassan ya kada wallahi Nura Hassan ya kada Lawali Abdu dan tela wallahi